hankali Abu Hassan kaya kuma ya kai tashi ilaha illallah aiki kowa ga tanan na abushiya tsakanin Sele Mati Guga shi da Nura Hassan ga ta nan za a bushiya kai hankali rabe kai ga hura Mati Sele Guga shi da Nura Hassan ran nan kasa an yi ta daɗawa ina ganin ga yau dai sai ta kaya ga alamu lalle kai kasan dan baiwa Basiru dan baiwa yana nan ya zaka ga garin ga hankali la ilaha illallah aiki zai lalata Nura Hassan hankali aiki zai lalata Nura Hassan la ilaha illallah aiki zai lalata aiki ya dauki hanyar lalata hankali Nura la ilaha illallah aiki ya lalace na rantse da Allah ko kowa aiki zai lalata aiki ya dauki hanyar lalata subhanallah kai hankali kai rabe kuta hankali la ilaha illallah aiki zai lalata kai da Allah hukunta aiki zai lalata subhanallah hankali la ilaha illallah subhanallah ya kiyawa kai wallahi ya kiyawa kai kusa kai da Allah haka ya wuri guda kai Musa kai kusa kai wallahi
kokowa ga ta nan tsakanin mahara da shi da biliya ga ta can ga hannuwa take kokowa farko a hankali murtala mahara da shi da biliya ga ta can kowa ya san wani hankali kowa ya san wani wallahi umaru kowa ya san wani tsakanin biliya kai guta da nan guta hama da jajayen kaya zai ka ce dan wuta ana da shi da biliya ga ta nan an bushe ana ɗauki kai ku guta da nan ya iska kai jani kai guta da nan amma na ga haka mai nufi nan kai haji bin turuwa kai ka ku jayo mai ɗaya iska ya yi mai gudan wando kai amma na ga shekartaka kai ina taimaka nufi a kai ya ka ina ba nufi sai kana tattare mu sai kana tattare a na ba ni na kai maka nufi na maka ba nan ka ta ka gusa min na ana ga shi can shi da biliya adamu a tana ana ɗauki ba dadi hankali biliya adamu yaro wannan watikin da magana mai ƙarfin gaskada hankali wallahi mai da la'ilu wallahi ko kowannen tasu shage ko kowa ce kowa ya san kamun wani wallahi subhanallahi aiki zai lalace hankali biliya ya san koko biliya ya san koko biliya kamar me hankali kokowa ga tanan za a bushiya tsakanin dogon sale da shi da nazifi ibrahim ga tanan za a bushiya kasan nazifi bai bata lokaci hankali dogon sale na rantse da allah hankali dogon sale hankali da nazifi aiki zai lalata la ilaha illallah na gaya maka nace maka sata gare ka yi hankali na rantse da allah dogon sale kai da ina ta faɗa ma ka yi hankali barawo na a rawan ƙafa na ka zo kai sake har ya kurɗe ka aiki duk ya lalace ma na rantse da allah nazifi ba ƙaramin azalumi na ba amma ji ya game da zalimcin Nura Hassan ko babba da babba ne